ai dagile. Fati Fatima Fati a dangare. Kin yi kamar labule. Fati Fatima Fati a dangare. Sa mana indan gwale. Fati Fatima Fati a dangare. Dan kada su yi dakule. Fati Fatima Fati a dangare. Na yaba mai zo galan garin nan na gudu ban tsira ba. Fati Fatima mai zogale. Na gudu ban tsira ba. Kyauta ta yi kamar tsintawa, ashe wani ya mutu bai suma ba. Fati Fatima bai zo gale. Na gudu ban tsira ba. Kyauta ta yi kamar tsintuwa ashe wani ya mutu bai suma ba. Yawwa a Fati zuba mani ga kwandala, kada ki kwangila. Fati Fatima ga malmala, ta gaban kandala. Fati Fatima ce kwangwala, hai da wayan dila. Ga Fati Fatima nan santala, kada ku yi kalkala. Fati Fatima ki hamdala, rahaba mai zogala. Dillin ta ishi dillin ta iziki dillin dan haka ba baya ba. Fati Fatima mai zogale. Na gudu ban tsira ba. Kyauta ta yi kamar tsintawa, ashe wani ya mutu bai suma ba. Kwalli dai na ido ne a radi zance ya ishi zance. Ne wasu sun gane to waɗansu ko sai an yi kwatance. Kauce samun kauce bala a wannan an kwace. Fati masu kudin zogalan murin nan ta yi numace. Fati dai ta ce duk guda makafi sun yi muraice. Duk ɗaya ne maganar 'yan gida su da an kishe zance. Fati Fatima kenan a radi zancen Fatima bai buya ba. Jinin mashal, Baby, halin mashal, baby, tsayuwar mashal, baby, mu zabe shi baby, da akwai kishi baby, tunda mun san shi. baby. Shadin na amurkule na, Li Muhammad baby, da shadin na amurkule na, li Dubote baby, ya awin na amurkule na, li Muhammad baby, ya rijal na amurkule na, li Dubote baby, ya shabab na amurkule li na, Muhammad baby, injime na amurkule na. li Dubote baby. Muhammad Paris da Marshal Paris wal farasa lahum dan Idris. Itno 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 Zakin fama, itno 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 zakin fama, itno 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 zakin fama. Muhammad ayyamana Fati ya saba ga kainuwa Masu gari kainuwa, kai sheta bakin ruwa. can haka wila wani. Ka ce mata Fatima kawo ruwa, Idan ka da yi mantuwa, ke ce Fatima kololuwa. an buga gangar rawa. Maro ya fada dimuwa, Tamkar an masa bakin uwa. to Fatima ki tattali, To, Fatima ki jan hali, to, Fatima mai unsili, to, ke kyakwai sangali, to, shatin bulbuli, to. Fatima karo gwani. Bar shi ta can haka zauna kalau mutum ku ya mutu bai fargaba. Fati Fatima mai zogale. Na gudu ban tsira ba. Kyauta ta yi kamar tsintawa, ashe wani ya mutu bai suma ba. Fatima mai yar gira a goshi, Fati a dangare, Fati ga dan kwalanta ganshi. Fati a dangare, Fatima kowa ya so ki so shi, Fati a dangare, Fatima kowa ya ki ki bar shi. Fati a dangare, Kowan mi ko kudin shi amshi. Fati a Ayyakan dangare, Fatima kowa ya baki bashi. Fati a dangare, Na iya in sha fura na boshi. Fati a dangare, Fati ko wanda hodira shi. Fati a dangare. Shi fadakin dole sai da yashi. Fatima kin biya kyau da dare na ki zan kwatance ba don ganin ki ba. Ga kyakkyawa ta fito kulayu. Fati a dangare, Fatima mai taimakon marayu. Fati a dangare, An bar noma wajen fatan
Ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima wanda ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. Maganin yana yakar matsaloli kamar haka: ciwon sanyin mata da kuma ciwon sanyi na maza wato infection, musamman matsalar sanyi wacce take kawo rashin sha'awa, rashin kuzari, jin zafi yayin mu'amala ko kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya, ko kuma sanyi wanda yake taɓa ƙwayoyin halitta na namiji ko kuma na ƴa mace, wanda hakan yakan kawo rashin haihuwa. Cibiyar Alhikima ta tanadi wannan magani ne domin bawa al'umma. Ana samun maganin ne kadai a inda rassan su yake a Najeriya ko kuma a jamhuriyar Nijar. Ana amfani da maganin ne tsawon sati 2 ko kuma wata 1. Sai dai kar ku karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Haka kuma kar ku karɓi magani a wasu shaguna da sunan Alhikima, sai dai ku je rassan su, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambar waya da kuke gani. Cibiyar magani ta Alhikima, muna godiya.